Assalamu alaikum jama'ar duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan gidan namu, da na like, share, subscribe, like, share. Sai da mun ɗora sabon asiri za ku gani, ku ɗauka ku gani, ku amfana a cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka. Wannan gida namu yau ma kamar kullum shine muka ɗora muku wani babban asiri, hatsabibin asiri ne malam, hatsabibin asiri ne, wato mujarrabun ne, ba wai gwadawa za ku yi ba. Wannan lakani namu kawai za ku yi. Yadda kuwa aka ka haɗa wannan hatsabibin aiki namu mai ƙarfin gaske ne. Macen da take fama da matsalar saurayi, wancan saurayi ya zo gunki ya tafi, wancan ya zo gunki ya tafi, wancan ya zo gunki ya tafi, babu tsayayye wanda ya tsaya aka yi tsayayyen magana aka gama. Ko bazawara ce take fama da wannan matsalar, wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo, babu wata tsayayyiyar magana, to insha Allahu ga nasara ta zo cikin sauƙi da yardar Allah. Wannan shine muka zo muku da shi, aikin hatsabibiyar rofaniya ne. Yawwa, wannan aiki ne na hatsabibiyar rofaniya. Yawwa, duk wacce take fama da wannan matsalar, to ga abin da za ta bi, hanyar da za a bi a magance wannan matsala ba tare da wani damuwa ko wani jan lokaci ba. Yanda za a yi a haɗa wannan aiki, wannan da kuka gani Allahu Allahu, wannan khatimin haka ake zana shi a jikin farin yadi, sai a sami sunan wacce ake so ta samu wannan mijin aure mai albarka, shi a sassa sunanta a ciki, a sassa sunanta a ciki. A hinan aka gani 4 ne so 4 da dawiya kenan, za ku ga in kun irga za ku samu guda 16 kenan. Insha Allah in an irga za a samu guda 16. To idan aka rubuta shikin a jikin farin kyalle, za a sami turaren nasaratul jinni. Shi turaren nasaratul jinni akwai ja mai jan ruwa, akwai kuma fari mai farin ruwa. To nasaratul jinni ja shi ake bukata. Aka samu nasaratul jinni ja, sai a samo shi, sai a zo sai a rubuta wannan abubuwan kamar haka kuma mawa. Shi kuma a allo sai a wanke shi, a tsiyaye turaren nasaratul jinni a ciki. Aka tsiyaye turaren nasaratul jinni a cikinsa, sai a kada a cikin rubutun kenan, sai a kada, sai a sami farin ɗan akuya, sai a same shi, sai a shafe jikinsa da wannan rubutun. Aka shafe shi, wancan abun kuma da aka sassa sunayenta sai a naɗe shi, sai a ninke shi, a sa shi a gaba, a karanta allam na sharha 1111. Idan a karanta allam na sharha 1111, shi kenan sai a sa farin zare, a naɗe, sai a zo a buɗe bakin wannan ɗan akuyan, sai a sa a bakin, sai a yanka wannan ɗan akuyan. Aka yanka sai a cire kan, aka cire kan sai a sa farin zare, a nannaɗe bakin, yana dai ba zai buɗe abin ya fita ba. Sai a je a samu babban gidan tururuwa, in aka je sai a yi sallama, ce salamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ga mu mun zo, ku bayin Allah ne, mu bayin Allah ne, ba wai muna nema a gare ku ne don neman shirka ba. Ku sa mana hannu akan wannan matsala da ta dame mu. Idan kuka sa mana hannu akan wannan matsala ta dame mu, mu kuma ga hadiyya mun kawo, shi a samu, sai a tona wannan ramin. In aka tona ramin gidan tururuwar, in Allah ya yarda za ku tururuwa sun fito. To ya ku ƴan matekun aljannu, ku sa hannu ku taya mu gaya wa Allah wannan matsala ta wuce. Shi a sa wannan kan ɗan akuya, shi a mai da ƙasa abin ne. To fa matsalar da ta hana ki samun saurayi, ko mutum ne ya yi, ko ɗan adam ne, ko aljani ne, to in Allah ya yarda wannan Allah zai kawo da wannan. Idan Allah ne ya kawo jinkirin abin, za a haɗu a taya ku gaya wa Ubangiji ne, Allah ya kawo mafitar abin cikin ƙaramin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subscribe, like, share.